Allah ba ba kasusuwan nan da aiki ba. Abin nan din ba. Mun yi jawali da su. Yau ga NTT. Ba sai ka dauko su ka kawo su nan ba. Allah ja zamani masu aiki a kasa. Bisa ka gane Obisa wanga diya. Obisa God have mercy upon us. Ka gane wanga za ku da bulan mutane. Duwan gadiya. Obisa kamar wannan diya nan muna kula da shi. Ga dan bangan gashi ga gidan zuwa. Ba su zuwa unguwan mu wallahi duk mun rike hana wannan sa nan na kace ba filin golwa joda wale gola alani why are you gay sit down kamar ka gane wannan yaro na ne kuma ni yana kasa ni ma yana kasa you don't know ka sai ina kuma manya kuza wancan ne zan maido wani laluwa ba ku ne da kuka you don't know gyara ne gyara ne yau an dan ciniki ba yau an dan ciniki wa busa Allah wallahi yana ga ma nake gari yau layallo ne yana ga ma busa Allah wallahi wannan yaro na ne busa yi abin da aka yi yau a koya mu ne ofisa wallahi a kudin shi na nan da kudin shi na nan da ba ya bungan koya mu ne ofisa koya mu ne koya mu wallahi wala ma ya haka abin nan makari Allah ofisa a yau kai cinikin da aka yi ne Betul ni na sana nak kira Allah. Allah jangan lama ni. God have mercy upon us. Ya, ini sih yang mendesir.